Hasbun Allah, Dawa Allah, Zare Mashari na Dhamma Dhamma. Waina zaki kai mani duniya umman jabi yaushe za mu dawo sace sace yayyawa cikin gari ma fita muke nema gurin Allah sarki Allah ka dai maka mana Allah sarki wale na kwalla subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallah dawa Allah tare mu shari na dan adam dan adam mai wuyan gane hali dan mai takama da hali in an rana ya ce an yi rana in an mai zafi ya ce gwara sanyi in ya samu kuɗi ya ce ya samu kuɗi in talauci ya riske shi kundi sai ya koma ga malamin shi ya manta Allah ya jarrabe shi dama malamin na sabbi ne shi daga nan shi kuma sai ya yaudare shi ya ce masa zai iya mai da dukiyar shi amma aljanu sharda sau ba shi yace ya amince daga nan sai kaji sun mallake shi su ce ya kawo sassan jikin mutane kai wani ma aidin ransa za su manne yan kasuwa da masu mallaki ne kai wani ma dubin daukaka ne wata ma dan ta mallake miji ne wannan duk labarin duniya ne abin da kai mu wani za a yi ma komai nisan dare da rana duk abin da ka shuka za ka girba ni kuma hasada fata gabana wanda duk yarga ka da kwana kuma ya zaman dare shi zai ga rana ramin mugunta in za ka tona kai shi daidai yadda za ka zauna rayuwar duniya zo mun zauna ne zo mun saba ne wata rana wani in ka gan shi a cikin rana taimaka masa ya zo ku zauna wani in ka janyo shi jikinka wurinsa kullum ya ci ma amana ya manta da can kai ne ka yi masa a yanzu kuma sai ya ce ba ka rana wai ta ya za mu gama lafiya tambaya nake yi dangina dubo mutum da Allah kai riya bi sai ka ci riba a duniya duniya mai abun mamaki lamarin cikinta babu sauki in ka so da ka sai ta kishi kai kishi kuma sai ta so shi wata kilma ta dauka kashi kai da ka kishi sai ka dinga bin shi da sanda sanda yaro yake tashi haka Allah yake abin shi dauka ka ta da dadi dauka ka bai sa ni shadi wata ran sai kai ta zumudi a duniya har ka dinga bani wata ran kuma ta saka kuka zubar da kwalla a idaniya dai kuka na zubar da kwalla na ga sharri na duniya na yarda dan adam yana da buri da alkhairi ko kuma sharri wannan ne sana ne na sauri na san idan dare zan cin maguri dauka ka dai ba ni ne ba kai na ba dauko Allah ya so hakan ga dubi rayuwar ki bi jikin ba ba Allah ba zai hakan ga dubi jariri a cikin uwa ba Allah ba zai hakan ga dubiya da sama ke zubar ruwa ba Allah ba zai hakan ga cikin iko na rabba Allah in ga so sai ya dauka kaka in ga so kuma sai ya barka yi hakan ne din ya jarraba ka huwa da lokacin sa karka manta daka in ya zo zaka haska a kun a tashi kai ma kai suna duniya dole za ta zanka kwantar da hankalinka dan uwana hasada kar ka yi wa kowa rabu Allah ni kai na roka kan sana'ata ka daura kariya wanda duk yake shirin mugunta gare ni Allah kai masa shari'a in kuma ba mai san shari'a wani Allahu sarki ka sa ya tukunya godiya nake a gare ku daukacin dukan masoya.